Sunana Sharif Ibrahim Lawan Ali daga Lagos Agege Nigeria. To mun dai ganku dai da bagi bagi shigowan ku kenan a garin Faranga. Eh shigowan mu kenan domin mu zo mu samu wannan tilawa na Alkur'ani. Ana abin da ya kawo kurum shine karatun Qur'an ga kuka fito har Agege kuka shigo nan. Shine abin da ya kawo mu dan mu zo mu yi wannan karatu a wannan gari mai albarka. To ince menene amfanin karatun Qur'ani da yake kun bar garin ku har Agege kuka zo nan gida saboda dai ku. Eh amfanin karatun Alkur'ani shine wato ma'anar Alkur'ani an tabbatar da shi ne a yi wa gari zaman wato a roƙar Allah a samu zaman lafiya a ƙasar Ghana. To kuma sai ya zama ba a ƙasar Ghana kadai ba har da sauran ƙasashen da musulunci suke da sauran jama'a suke ana roƙar musu zaman lafiya. To mu kuma muna gani mu masoyin Shu Abdullahi Mai Kano ne muna iya zama a garin mu yi. To amma almuhim muna so mu zo a zauna a yi da mu saboda tarihi bai ƙarya wata ran dai an ce da mu aka yi na shekara kaza. To dalili kenan mun zo kuma insha Allah kamar yadda za a fara nan za a fara kuma da mu lafiya kuma za a gama da mu lafiya albarkan Alkur'ani. Shi da mun gode sosai Allah ya saka. Me da ku je dai ku aje bagi ku kuma ko masallaci kenan ko? Ya kan zami za mu je mu aje bagi mu gaba ɗaya yanzu mu dawo masallaci a yi sallah a buɗe da mu. Kuma insha Allah wurin da za a yi hatama kuma ya hatama da mu. Sannan mu je wajen halifa kuma ya sallame mu ne mana addu'a insha Allah wannan shi ne bane. To muna da labari kuma kaman Nigeria kuma ana maulidin Shehu Abdullahi Ahmed Mai Kano Jolore Lautan da yake kuma me ya kawo wannan kuma da yake kun ce kai mutumin Ghana gani ko dai kai mutumin Nigeria ne yan kai har aka zo ka fara maulidin Shehu Abdullahi har garin Nigeria. Eh to ni dai mutumin Nigeria ne kuma mahaifiyata ita ce mutuniyar Ghana nan mutuniyar Kumasi ne. To ni kuma Batijjani ne dan ɗarikan Tijjaniya sosai kuma ni da na fara zuwa Ghana nan na yi bibbishe hunne daban-daban. To amma shi kan ɗarikan Tijjaniya kana bin wanda ya bi hanyar Shehu Ibrahim ne sosai sai ka bi shi. To da muka ga ba wanda yake bin wannan hanya mu ganin mu wajen mu ba mu ce kowa ba fawo wajen mu shi yasa mu mun bi shi maga Shehu Abdullahi Mai Kano shine daidai da mu shi yasa muka kafa maulidi a Nigeria a garin Lagos a Agege kusan ni ne ummul abaisin wannan yin maulidi. Maulidin mu na farko Shehu Kalamu ya zo wannan maulidin shi da shi muka bude mun yi maulidi ya kai so biyar yanzu hakan nan wanda saura akwai Shehu Mas shi yake zuwa mana maulidin ko da yaushe kuma Halifa yana da labarin wannan maulidi dan naga ko last maulidi da muka zo ya ce muna mu yi hankuri ya kawo jiki cikin wannan maulidi namu kuma muna fatan Allah ya muna haka kuma mun san Allah ya yi haka. Kun zo maulidi ai na last? Na'am. Kuma kun zo kun gan ana cin dai son a fara ginin masallacin to me kuka? Eh masallaci da aka ce za a gina mun san cewa in dai Maulana Halifa yayi magana akan zai abu wallahi an yi kuma shi yasa da muka shigo da su nan muka ga masallaci ya ginu abinda ya saurar kankani ne kawai kuma haka za a yi sallah cikin masallacin haka wannan masallacin mu yana faranta mu rai haka ma aka bar shi mu ya mana balle mun san ma an karasa insha Allah sai kan mu ci muku lokaci da yake kuna tare da gajiya saukowar ku kenan samu gode sosai Allah saka insha Allah mu dan mu yi zawo.